محمد يا رسول الله، يا حبيب الله. الثاني نبي ويراكم للين يتبتر لحرمة الخروج عليهم cewa haramun ce an gane ai hurmata kenan haramun ce ya yi musu tawaye haramun ce musulmi ya yi ma shugabanni tawaye ya ce ya ja tungarsa ba shi ba shugaba, babu biyayya, babu ladabi a gare shi duk yadda ya kai ko da iyaye ne. Yanzu dan abin takaici saboda wayewa da ci gaba da ɗa uwa ko uba za su ɗora mishi wata doka na aiki ko kuma na hali, sai ga ya tattara ina shi ya kaure shi ya bar mai iyayen, ya bar garin ma ya bar ƙasar, shi ya yi fushi da iyayen shi. Kai don Allah ka ji, ba iyayen ka fushi da shi ba, shi ne ma ke fushi da iyayen akan abin kuma da babu saɓan Allah ciki. To shi kuma Allah yana fushi da fushin iyaye. Dan da ya ce ya yi fushi da iyayensa akan abin da ke ba saɓan Allah ba, to Allah ya yi fushi da shi. Fushin Allah ko akan da ita ce tsinuwa. Allah ya gane da mu. Sannan in ya riga ya fita ya bar su har abada, sai dai kuma a lahira a haɗu. Shi yasa zaga rayuwar shi duk ta taɓarɓare, ya ƙulla 1,000,000 ta rushe. An gane ai. Rayuwa ba za ta yin albarka ba. Dole sai ya koma can tushe, ya ba su haƙuri, ya nemi yafiyarsu. Idan ya yi sa'a ba su mutu ba, in kuma ya yi sa'a sun mutu, shi kenan ya more. An gane ai. Sai ya fanta baya tsula tsiyarsa yadda ya ga dama daga duniya sai Kaduna, ko ba ka ba, tunda ita Kaduna ba a duniya take ba. Allah ya gane ta. To da haka na haramun ce a yi ma shugabanni tawaye, haramun ce a gaya musu maganan banza, haramun ce a yi musu kallon banza, kallon hadarin kaji. Suna da daraja, suna da mutunci, suna da ainihin wata kima da Allah ya ba su, kuma dole a ba su. An gane, Allah shi ke badawa ga wanda ya ga dama, ya kuma an shiga wanda ya ga dama. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Ya ce au ilani ma'siyatihim lima fi zalika min shaqqi as-sulta'ati ala sultanil muslimina, da kuma haramcin bayyana tawaye da kuma saba ma dokokin da suka aje a yankin masarautarsu. Domin yin haka cikinsu akwai mene, karya sandar ainihin biyayyar da shari'ar musulunci ta dora ma musulmi akan shugabanni, ga shugabanni. An gane ai. Da haka kenan ka karya alfarmar musulunci, ka karya sandar mutuncin musulunci da take hannun shugabannin musulmi. To ka san ko tunda ka tozatar da addinin musulunci, Allah yana barin kai ka gama lafiya, rayuwar ba bata albarka, ballatana ka karkare lafiya. Allahumma illa sai in ka koma ka gyara, ka nemi yafiya ga waɗanda ka yi ma. An gane, Allah ya tsare. Wa qaulihi, da kuma faɗin sa, man ahana sultana ahanahu Allah. Wannan addu'a ce annabi yayi. Annabi ya ce duk wanda ya wulakanta sarki ko shugaba a ainihin al'umma ta musulmai, Allah ka wulakanta shi. Man ahana sultanan ahanahu Allah. Duk mutumin da ya wulakanta shugaba a matsayin shi na musulmi, Allah ka wulakanta shi. Haka annabi ya ce. Addu'a ce ta annabi. Me kake gani? Al'amarin ya yi tsanani. Ka san ko fushin na annabi ya kai makura. Wani na gwada maka darajar shugabanni a kanka a matsayinka na kai jama'ar gari. Yana gwada maka darajar iyaye a matsayinka na ɗa ga iyayen shi. In fa ka cika ɗa haifaffe, sun haife ka, sun wahala da kai, sun raine ka, dole ka zan mai ladabi da biyayya a gare su. Gar ka taɓa yadda ka canza musu kallo, ballantana ka canza musu su, ka canza kunci, ka yi kunci, ka sa su a cikin kuncin zuciyarka. Haka iki kuma matar aure,
kar ta taɓa yarda ta saba umarnin mijinta. An gane ai. Allah ya gane da mu, Allah ya tsare wannan shi. Sannan yake cewa na uku, an yad'uwa lahum bis salahi was sadadi wat tawfiqi wal ismati min ash-sharri wa min al-wuqu'i fil khata'i. Kuma wajibin jama'ar gari su ringa yi ma shugabanninsu a matsayinsu na musulmai, su ringa yi musu addu'a na ainihin samun ainihin gyaruwa, domin idan shugaban gari ya zama tantiri aka bi shi da alƙunutu to zai ƙara zama tantiri. Idan ya ƙara gogewa a tantirancinsa, suwa za su sha wuyar? Jama'ar garin, kaga su suka kira ruwan kuma zai dake su. Da haka idan shugaban gari mai unguwa ne shi, dagaci ne ko sarki, a'a kansila ne ko ciyaman ko kuma gwamna ko shugaban ƙasa, duk iskanci shi dole kai mishi biyayya. An gane, duk saɓon Allah shi dole kai mishi biyayya, muddin babu ainihin ridda a cikin rayuwarsa. Abin da zai yi kawai a mishi ainihin bara'a, a daina biyayya a gare shi, ya zama ya yi abin da yake kafirci ne, to nan kuma kaga ya fita daga hurumi da shugabanci. Domin ƙa'ida daula islamiyya, kafiri baya shugabanta musulmi. Idan fa akwai daula islamiyya, an gane ko, idan ko ana zama ne zaman shinkafa da wake, to wannan kuma shikenan an shigo babin larura. To sai a ɗan samu dama-dama wanda shi ana iya kiran shi kafirin zimma ne, kafirin amana. Shi bai hana musulmi rayuwa a musuluncinsa ba, bai hana kuma musulunci ci gaba a doron ƙasar ba. An fahimta yi wannan dama-dama, amma da duk lalacewa musulmi gare shi. An fahimta yi. Allah ya gane da mu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa la yanhaykumullahu amene anil ladina lam ina alarmumun sun sha taushe ko. An gane ai. Wannan shi ne. To don haka nan cewa da Allah subhanahu wata'ala bai hana ku da ku jibantar da waɗanda su ba musulmai bane ba, amma kuma ba su hana ku musulunci ba, walam yukhrijukum, kuma ba su fitar da ku daga garin ku ba akan addinin musulunci, ba suna muku gaba da kiyayya ba, an tawalluhum wa tuqsitu ilayhim. Allah bai hana ba ku ainihin jibance su ku kuma kyautata a gare su ba, ma'ana ku zauna ku yi mu'amala, ku yi rayuwa tare da su a matsayin su na kafirai, amma kafiran amana ne. Nan kuma kaga sai an zauna ba an yi tankaɗe da daidaya. An gane. Allah ya gane da. Sannan yake cewa wasadadi, kuma lallai a ringa musu addu'ar dacewa akan abin da yake daidai wajen shugabancin da suke yi. Inda suka yi kuskure a roƙa musu Allah yafiya, kuma a yi musu wa'azi, a ba su shawarwari, kuma a ɗaga hannu a yi ta roƙa musu Allah ya ba su dacewa su zama suna shugabanci, suna yin adalci daidai da yadda shari'ar musulunci take so. An gane. Wa tawfiqi, sannan a ringa roƙa musu Allah dacewa. An gane ai, akan abin da yake daidai ne, haka shari'a take so a dangane da abin da ya shafi shugabanci. Wal ismata minal ma'asiya ko minash sharri, sannan a ci gaba da roƙa musu Allah da su samu kukuta daga ainihin sharri, domin idan suka fada sharri ba, to jama'ar gari su ne fa za su ɗanɗana. An gane. Sannan wa minal wuqu'i fil khata'i, kuma a ringa musu addu'a Allah ya hana su afkawa cikin kusakurai akan abin da ya shafi shugabancin da suke yi ga jama'ar gari. An gane ai. To wannan ita ce haƙƙin su akan jama'ar gari. Su kuma haƙƙin jama'ar gari akan su shugabannin su yi musu adalci, su kula da haƙƙoƙinsu, su tabbatar da zaman su lafiya da kuma ci gaban rayuwarsu da ingancinsu da ainihin samun nutsuwa da lumanarsu da abin da kuma ya saura. An gane ai. Allah ya ba mu wannan shugabanci a cikin al'umma. Sai nake cewa in salahul umma
fi salahihim, domin fa gyaruwan al'umma tana a hannun gyaruwar shugabannin al'ummaci. An gane ai, kama kuntum tuwalla alaikum, halin da kuke da shi ake nada muku shugaba. An gane ai, a matsayinmu na 'yan Najeriya marasa amana, maciya amana, marasa alkawari, wai kuma a ɗauko muna shugaba daga Madina mai adalci, mai amana, mai alkawari ya zo mu da shugabanci. Allah bai wani alkawari ba. A cikinmu ne, halinmu ɗaya, mu cire mu ce to kai wani je ka cira haura gaba ka shugabance mu. Hato ai halinmu da shi, wani kuka kuma za mu yi da shi, wani zargi za mu yi mishi, wacce tawaye kuma za mu mishi. An gane ai, kila ma ana ganin shi ne ɗan dama-daman cikinmu, kamar yadda muke da su aka ba mu labarin cikin wakilanmu a gwamnatanci, ina nufin sanatoci da suwaye da sauransu. Arewa ne sun zo sun yi zama a Abuja lokacin sallar azhar ta yi, kowannen su ya je bubbuga alwalarsa, wai wasu ne ma da suke da ruhin musulunci ba kenan. Aka shigo masallaci aka yi dirim aka rasa tuwa zai limanci, dukkan su ba wanda ya da kai shi. A ƙarshe sai aka ambato wani, ba zan faɗi sunan ba, da aka ce to sanatawa ne, wuce ka ba mu sallah, kai ne mai dan dama don Allah ka wuce ka mu da limanci, kai ne mai dan dama kaga su kansu sun shaida. To haka kuma jama'ar gari ta ƙasar Najeriya muke, ko ba haka bane ba? Ga mu da babakere, ga haɗama, ga mai ɗan wani naka, ga kama karya, ga rubda ciki, ga yaudara, ga ƙarya, ga munafurci, ga cin amana, ga rashin kunya. Ko ba halayen bane? Amma kuma muna so mu samu shugaba wali. Haka yana faruwa? Allah bai wannan alƙawarin ba. Da haka yasa manzo Allah ya ce kama kuntum tu wallahi alaikum, ko yi wallahi alaikum. Da halin ku ake shugabantar. To mu daina ganin laifin shugabanni, mu ga laifin mu. Wallahi ina kuma rantsewa, wallahi ba za mu zama mutanen kwarai ba Allah ya kawo shugaba dan iska ya shugabance mu. Wannan Allah bai wani alƙawarin ba. Da haka idan kaga an naɗa mana shugaba ja'iri, to mu koma mu duba ɗabi'unmu da halayenmu, laifin na gare mu, sai mun ko mun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah dai ba zai canza muku shugabanni da suka dame ku ba, har sai mu mun canza halayenmu na banzan, mun rabu ne ta mun gyara, mun ko mun zama mutanen kirki, sai a ba mu shugaba mai kirki. An gane ai, wani ita ce alkawarin, ita ce kuma tsarin. Da haka an ba mu shugabanni suna ɗanɗana mana kuɗan mu, muna tsine musu, suna ƙara zama 'yan iska. An gane ai, tsananin kuma tana ƙaruwa a kanmu. Ashe kaga mu muke ɗiban kara da kiyashi muke yaɓa ma kanmu. Sai mu kowa musu addu'a, mu gyara halayenmu, da ni da mu da ku da su, kowa ya san irin laifin da yake ma Allah, kuma kowa ya san irin cin amana da yake tsakanin shi da abokanan zamansa tun daga cikin gidansa. An gane ai, to duk mu koma mu gyara mu gani idan Allah bai canza mu da shugabanni ba. An gane ai, da haka ba da karfin tuwo ba, ba da maganganun tir alas ne ba ake canza shugabanni su zama nagari, da gyara hali ne. Allah kuma ya ba mu ikon gyara. Wannan shi ne, da haka ya ce gyaruwar al'umma na a halin gyaruwan shugabanninsu. Da haka idan shugabannin sun zama na kirki, za ga al'umma komi na ci gaba na samuwa. An fahimta ai, in ba haka ba to shi kenan sai ya zo ya nemi ƙuri'ar ku, ko kuma ku ce ba za ku ba shi ƙuri'ar ba sai ya biya kuɗi. Shi kuma ya hango riba sai ya ce to shi kenan ya yarda kowane mai jefa ƙuri'a ya yi alkawarin zai ba shi 5,500. Ba mun sayar ba, kuma ya saya, ya je hau wannan kujeran
ga albashin shi, ga kuɗin da ƙasa take bayarwa na ainihin yankin mazaɓarsa, ya zo ya musu wani abu na ci gaba da rage raɗaɗin talauci da ake kiran shi constituency allowance. Ba nashi ba ne, na talakawan yankinsa ne, sai ya haɗa da albashinsa da allowances nasa da wannan constituency allowance din, sai ya haɗa ya rubuta ciki da su gaba ɗaya. A ya riga ya saya, ba ya baka 5,000 ba kafin ka bashi ƙuri'a, ko ba haka bane? Wannan ma aikin banza 1,000 ce ko naira 500. Dan takaici da abin haushi, sai ga ya zo ya bi layi, ya kafa katin ƙuri'arsa a hularsa, ya kawo ganye ya laƙa, ƙuri'arsa ta sayarwa ce. To yana faɗa wa ɗan takarar cewa shi ne na sayarwa. Duk abu da ga an laƙa mishi ganye ba shi ne sayar ba? Ma'ana kana cewa ne ga 'yancinka na sayarwa ne, ina mai saye. Shi kuma zai zo ce to nawa zan baka, kai kuma dan dolanci sai ka ce to nawa za ka biya ni. Ya ce zan baka 1,000, a ƙara mun, na fi ƙarfin nan. Cewa kake 'yancinka ta fi ƙarfin 1,000, har ko kai ga 2,000 ko 3 ko 4 zuwa 5. Ya lale ya baka ka je ka bashi, ya tafi can kuma haƙƙinsa da naka duk ya haɗa ya rufe, kuma ka komo kana mishi alƙunuta a masallaci. Don Allah ka ji ban kaura, me wannan ba fauda ba, ka riga ka sayar. Don Allah, don haka sai Allah ya barka da dabaranka. Wace tsinuwa za ka mishi ta kama shi? Ba mun dade muna alƙunutun ba, ta kama su banza. Wani shugaban ya ce addu'a talakawa ba ta aiki, saboda ya nema an ƙi bashi, an ce sai ya biya kuɗi. To da ya biya kuma ya je yana ta fatauci yana cin riba, a zo kuma masallaci a ta alƙunutu, kuma sai ƙara riba yake samu. Mu ko matsalar na jikinmu, mu gyara ta ka gani. Wallahi idan shugaba azzalimi ne, jama'ar gari kuma na ƙwarai ne, ko da ta yi aka bashi cewa zo kai takara, zai ce wallahi wannan wuri ya mun karfi, wannan kujera ta fi karfi na. Ba haka bane? Saboda mutanen gari na gari ne su, mutanen ƙwarai ne. Azzalimin shugaba ba zai iya zuwa ya takara ba, mutumin banza ba zai zo ya takara ba, sai dai mutane na ƙwarai su za su zo su hawa wannan kujeran. Allah ya gane da mu, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Sannan ke cewa fasaduha, lalacewar wannan al'umma, bi fasadihim, yana dangane da lalacewar shugabannin ne. Idan shugabannin sun lalace, to al'ummar ma ta lalace. Kuma ba yadda za a samu lalatattun shugabanni sai in ya zama jama'ar gari lalatattu ne su. An gane? Idan su lalatattu ne, to a cikinsu ne za a ɗauki lalataccen ya shugabance su. Ko tafiya za a aro wani shugaba na gari daga wata ƙasar ya zo ya shugabanci ƙasar, ai an jefa mishi ciwon hanta, hawan jini zai ta buge shi. Yanzu wani dattijo baba na yake cewa ai ba ma hawan jini ba, har hawan tsoka masu ya samu mutum. Ka gani? Allah ya gane da mu. Sannan yake cewa wa an yansaha lahum fi ghairi ihanatin, idan sun yi ba daidai ba, to jama'ar gari za su yi musu nasiha, su ba su shawara, ba a hanya ta wulakanci da tozarci ba. A je a yi musu nasiha, a ba su shawarwari, ba ta fuskar wulakanci da tozarci ba. Idan Allah, kamar yadda na faɗa, idan Allah zai aiki annabi Musa da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna, kuma ya ce su yi mishi ladabi a wajen magana, to ina ga kuma shugaba musulmi ɗan uwanka, dan ya yi ba daidai ba, ka je kofar fadarsa kana faɗan dukkanin maganganu da kaga dama, har ma wai ka ɗauki akuya ɗan taure ka sa mishi babbar riga, ka yi mishi rawani, ka kai shi kofar fada, ka rubuta sunan sarkin wannan garin naku. Wallahi ba shi kaulakanta ba, sarauta ta musulunci kaulakanta. Ka ko ka rungumu mesa, ba ko mesa ba, zaki ma ka rungumu, dan ka san zaki shi ya fi wahala ko ba kai, ko da ke mesa ma fa sai a hankali, in ta daɗe mutum fa shi kenan, mai warware ta a jikin shi sai an gan shi. Allah ya gane da mu. Da haka
a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan yake cewa wanti ƙasi karamati, kuma kada a fuskance su ta hanyar ba su shawara da niyyar ainihin tauye musu ainihin karimci da girma da Allah ya ba su, darajar da Allah ya ba su. Ka ji a matsayin kawai kana ma shugabanka nasiha da kuma ainihin shawarwari, amma ta fuskar tauye mushi matsayin